akan san kitini na gagara ɗan mata na gagara tsaya kiji sanda na je jajira sai na ga waɗansu mata na kira da na yi niyyar wucewa ba jira sai dai na juya na gano mai kira wata 'yar fara ta leƙon bara ta ce na kyale ki san ki na hankura kan san ki ban canja ƙauna ba kowa zan yi wa kara ba ba zan jure kyara ba mu ba dai mutum ne ba ba za su ga lagona ba san ki ban zo da wasa ba ta yin san ki ba wai ba ko na ce ba za na karba ba ba za na karba ba san kina zuciyata na rantse ba zan ya da kewa na yi alkawar kan san ki ba za a ce min ragowa ko a taro na mata in na gansu ke na yi duba ke kadai ce wana tabon wata ne ba zan lallamawa so muradina ne gungi na zo a bar kauna na baki ruhina kin samu zama a kalbina gani na zo gunki ki zo mu tattauna domin ni ke ce gane jina a zana dena ba san ki ba zai yi ni na goge ba yau saka ta sassaka so ba wani wasa a zamana ni da ke ba sa insa domin tunina musan yayo rasa don koma babatin ai sukarsa gona so na ta komai ya kunsa baby na zo muradina kalbi